التكبير ناونا بركنا ناونا فانا لنا يحسم yang na dahnu bole yana banza nye atini kamba kana ka tajin ba sawara yin jaka ya kuma karkan bi to da ban mi nga hala ban hala ne buri din sana ba vi tanam diyan zabra ke da fanan zang na wukun da yal malci dari ta paka fanan zabra ke nan bandi yamma ma talayan boye da mai yefim bara gam tanandiyan zabar ke zan kunna ma yalgu malte yuma taran garla rapun boye ku ta mai yau ita mare karbar zanai zumo kabal nyaga lan kike dan da ita mare ayo da yalla to man le ta bai to shirin ko musa ma kamin shawo to dan tare bobe shamma dan para ya lagre ya ma mi ndola to banyara nan ma kan ya to dan da ka ba lagre ma amma na wo kun ya mini ne la yu wata ya kan ya la ban biak kam yagle dan bo to ma zumo darbasin ne tun lambo yanzu tiyaya aile adina pune adina yara saksan nira da zalam balle karta kana kai ko yanzane turnan kura turbi turban garya har karta ba ka shawi na tiyara dirsu ne yana tundirta kice mai tundir zagara kice mai tukuzagara kice mai tibiya zagara za su tukku kice mai tunu adina bara adina abiyon su tukku adina yana tumta ba hal dum kul cha ya to amma ban mar manyara son ku yan yana ti ho wazu ka mago foto mago yel shemma zo foto ma pa nyele ka yana tuwa za da fiyalla wai ya shirkar yar hadisi kun ko yalle karbi zanai gara ku to pago amino ku to toksi Quran pun ko yalle karpala auto interpretation zan yaranga aku to pago zo yi shi ku pum ta shanwama ka ba tosir wama to yan ya tiyal mare gol wama ne zan ke yi wa zu shanga za ka to ta shan jama za e janga biane sama na won yana men ribe toks mun tan lol ko dikka jangle to bo ye ma karatu tawa ka zakse ku taksi dige tawa bo ye ma janga ma ribiane yeno ye ma ribiane adire pala ya akuto tuma nan dora ay tuma nan dora ku dora am ku ba ma an tuma ma mangban ya an dora bian ko ba bian sai an tuma ma ba bian sa ban yi na tuwayo ka gbanir yi na tuwayo kan bo wa yi no tiyan tuwa wa ya ta tum taba wa zu yel man da tiyam na kunda ma ni yel sham zungo tili hanab muhammadu no sahbi nama linje banda ji wahala shere yeso banda tur badar to yirabiyan nyaksim kenin yantir bun pungo ma yan ya din ma pilbu nya chanka ta kul ya fa jura dal ngone na fa sheban gar ngoma nyame banda ji wahala shere to yinan muna yibadar to nyala kundin ma ka yanzan yala nin sanim yel mangle den yanke ka bin tuba yibadar to mara brakara na Muhammad kusla Madina hal kaptan lo sona Makka le ya wahala shiru ndaji o bino so nu yanga na kazo kana titina to kulisiya mun man ko nyan ngoma shedin yale akto fosu suno dola amma to zan zulum balle ci ko nun tuba kada din pa turin yale pa zablin yale pa nan ban kenin yale
golma ma ya ma ni cha tin yan ya man dol mu da kam ne to kal yino kam ni ra yele to sha kar bu fiala do zo chele yi dit te vi ka di man vi ka di da ban vi ai le adine musulun se da adine de biya da ban amma tuum biyar kamdan lambiyar ne de biya da ban de simna zina to tus karla tuum biyar ma nyama kem tamal tinya jangmer ta zahabira tamal ti van hal suraya man ti yan kal gana zaha 51% ti valbo biya dagban jangmer ta biya dagban tamal ke mil zaha yen yara wa zuciyar din yan cheka da dama nam nun tuba ke zabar shi zuma duzu mani yan zang sheltin yara ai le har shabbiyane butiti nanam gilma gba har babele ne nanam biyane ban yan yalla mai kila ta nanam ture ka shabbiyane na kan kaji ne patin yan yagi so yanga pun yalle ne pa shi zan kyan kumdare kan nan tuba ka tuba ta furkane ka shabbiyana intiyane tanam nanama mboran yelya dira da parata nanam dal barka zo adin nan ku pipi nanam tagdi ga adin ma katana bi jan za ha yabnam dana kane ka ya nanam shabbiyan ka kar qur'ane ya nan ma to kalba ka kar qur'ane banan da tagdi da adin ma ha katana yasun ke za ta biyar mu ma kan lambo nan yelya nanam ma lan tiyetin bana yemye janga kan yem shak kam kar biyar nan ma din yasun biyar biyar sa sun bala kan lambo nan yaya shakku yana ta kuma bore aka zakane tana bayan yare yana bugul kan biya tar jam bugul amma mai ya so lambo buksel yule shari'a le so lambo buksel yule a jinglane bi awazu yibishi yanna na wani no bugul na wani yan tar jam bugul zambara kan boye ne bugul ya ka zarkane boye aka da wurin bale a palami aba palami aya palami nan ma ji da mo zamana ta zagum yana na zan gina da ake ka adin ma yalgafi kan ya yel mangle kan nan ma yira ka ya ma ko razan ji na katin yaksum kat za ta biyar nan ma da zo tana nan mun kire ta ture da tangana ma kire ta ture ai na bugul kan fine da mun nuksitin ma amma so lambol buksel yule ade a wasu pune dan lampai sintang ma ne kana ta pashin bola zargu tire ka zargu ma yan yara tin yarmo shab da kulta zaksi zonyen sulan yanga ka tanan security ga yiko rigina min sabepi mun lan zaksi zargu ma ka yina nti yel o sunu bol shem katuo ki be ka yel jamso mu chafu musma ka radio bisula tungan ma ke bir mawo yibol ne nun yamata tibe nye bar larbawo no matime ble nye dagbamba timi ya dagbamba kal larbawo ni yati larbawo ma gbamba la kalo katan gbamba tedane torzo bun dum fo tulo ma kele yele ni jambe to yan bo hayame yen kunnan na kabisha be to na takbira Allahu akbar ma yen malama uhurba ma to zo yen furma ban sai kana te de izan wura ka be sai mbe yen nan yala nan kura ka tuttaba ka be to ni kardan ban yaksam ban yi sai de za shi wura ka be yembe ka fa ko yana sai ne bo me malfa ne ma da me malfa ko ka tinye ba de biya dinne de ka dinne nge tabdebo tana na ku yisran ya bi hatu zo patin be shebon tana da ko mi ka gole ku yana za yino ma nyo ka za dole zongo ke te putaba bo boy fula zongo kamo po bi an da patale ban yana panyinin sayan inji masariya na wun sayan ka ta sariya so yi puso ka sa su fu biyan ka dalin yale ku kere yale zai la targa duk kun ya fitina ti daban
duk ko ya fitina ti musulun ma to ku sa zumo mo wonda to ku sa biane kelele kana sa jagi ti za ha le ya christians ne je wonda na christian nan pastor yum pishinanu mango kabi christian council jango christian council member ndanyema ama tinan zabra tiramal la christian council kan ye christian council ma member tiramal la churchin maza hazana nuzo kamal la national christian council ma karbi Accra kamal regional kamal district danya member of district council church man zungo le yati dagbang nanama dagbang na so mbadira kana pa musulmi ama zo yen tin nan ma ne pa musulmi ma pe no katana jamla na wuni ay ne pa musulmi ni ba pa musulmi ne po jingle ka gba pura jing na sa tin jagiti kara yin tu tapshin woma adin ma wolara kamanye na ne kabdir jangi hakar ma saba kayar dawno wa kayin tin ya musulmi ma tin ya musulmi ma kele de tu ni zan shel bahande nan ya niya nan ya nan ban yene nan ya niya nan ya nan ban yene yibun nan ban yene kar ku yan zalbiyan goma nyama halka na yana ta bol la angu ka sheb zaksi ni to ti tamal banda bo shewra ba chang ka yana mamman ta bol kana shon sheb kana to yin zaksi ne ku kamana yin de zal ma be ku dele yin de be ku dele do le ya ay li do yisan ma mala dina bal kar katar me be zabra kala anda ka ban ka tan ku to nan lara tuma muslim council zongo la muslim council ma de semne adina shanga yin ku biya ma pambo kam ke be muslim council ma fun ke land bar sawara so yin nan da wudi kele o wonan lo ku ya kele o wonan lo mbo kele o kan yin tun yi hodo fune hala yin yi hodo fune pamu ke te tose adina yelan o ka yelan o zaks ka kewo so habian mun sen bi o fitina ne amma tin yirna ta turta kana ta ba ma ya to shama dubu fiyalla zo yin na wuni kele ka ti kele te di fi pam ka te dagbang me ko ka musulman be ale bolga polo ale wa polo ale ye polo musulman be ka za lan na bon ka te kunya tin tamal kunku dan yin yala wazu din yan malda da manuma din yan tada da wannan su din yan tada da wannan hara din yan ke ka bang na wuni ka te foba ki harfu ne amma turmuna aku to tun yi so da jini zan ki hada jini kele ka ti kele na